Wato jama'a, jamhuriyar musulunci ta fitar da sanarwar cewa a cikin awa 4 kadai ta lalata duka wani sansanin sojin Amerikan da ke gaba da tsakiya gabaki daya. Na san za ku yi mamaki ko? Mutane da yawa za su yi mamakin cewa to ya aka yi wannan base din baya karewa ne. Kullum baya karewa, kullum jamhuriyar musulunci ta ce ta lalata amma kuma kullum sai an kai. Duk da ana boye duniya, ba a fito a nuna duniya irin bandar da jamhuriyar musulunci take musu. Yanzu ta kai ta kawo ga baki ɗaya kasashen Middle East, ga baki ɗaya base din kasar America ne. Kar ku tunanin cewa wai a kamar an ba su nan ne sun garke, in an barar da nan shikenan. Sabon gurare suke ta fito da shi su kai hari. Idan kuma suka kai hari, jamhuriyar musulunci ta hango harin, za ta bi diddigin harin ne ta kai hari gurin. Ba wai sai base ba kadai, kullun sai sun fitar da sabon gurare. Idan yau aka lalata wannan, to gobe za ku ga sun je sun bude guri kusan waje 4 waje 5 a ƙasa, nan ma kusan guri 4 waje 5. Nan ma idan sai kai hari din, nan take jamhuriyar musulunci ba tare da bata lokaci ba za ta ƙara kai manyan harare. Kuma fara haran kar ku tunanin cewa mizal ne ko mawaya, jirage ne ake tayarwa daga wannan gurin. Ko a tada jirage ko kuma a yi amfani da mizal. Jirgin ruwa kan yanzu ba a mata shi, duk jirgin da ya kai hari sai an barar da shi. Yanzu ga baki ɗaya wannan iya daren yau ne kaɗai jamhuriyar musulunci ta tare da shi. Iya daren yau kaɗai, wanda ta ce duk hare-haren da aka mata, duk inda hare-haren nan ya fito da jamhuriyar musulunci a cikin awa 4 ta lalata su ga baki ɗaya. In ma akwai sabon wani guri, to nan ma jamhuriyar musulunci za ta kai hari a daidai lokacin da suke ƙara yin rubdugu da ƙara kai mata manyan hare-hare. Ita kuma tana ƙara bin diddigi, tana ƙara lalata guraren ga baki ɗaya. Dan yanzu ma ba wai maganar mizal kaɗai take ba, ta ma fara jiragenta ma sun fara aiki, kuma jiragenta hatsabiban jirage ne. Ana tunanin ma sun fi wa'ancan jiragen nasu. Sannan kuma da kai hari gurin da ta ga ya dace, ko da ko ba na kasar America bane. Saboda haka ci gaba. Wato rikicin kasar Saudiya da kasar Yemen, lamarin na ƙara ɗaukan zafi har yau. Wato bayan kasar Saudiya ta farmaki International Airport na Sana'a da ke kasar Yemen ta mai da martani, inda ta kai hari wurin facilities da infrastructure na kasar Saudi Arabia, kama tun daga kan airport da base a kasar Saudi Arabia. Yemen ta kaddamar musu da hari. To amma kuma matsala shine, tun daren jiya fa Saudi Arabia wannan airport din ta ci gaba da kai mai farmaki haɗi da sauran sassan gurare a kasar Yemen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yemen da Saudiya, Iran da America da Isra'ila da kasashen Laraba don su ne suke yaki da Iran, Russia and Ukraine, Pakistan and Afghanistan, China and Taiwan. Kai, Allah ya samu dace, Allah ya tsare musulmi a faɗin duniya na duk inda yake, duk sassan da yake. Allah ya samu dace. Ukraine ta tura sojoji guda 21 su taya UAE yaƙe-yaƙe su yaƙi Iran. Abin da ke wakana, tura wa'annan sojojin guda 20 kwata-kwata ba da kai musu abin babu daɗi ga baki da. Wallahi ina gaya muku, ina jin ko kwana 2 ba su yi ba daga saukar su, suna sauka irin ta ɗauke yin iska. Yanzu ka sojojin nan guda 20 yanzu haka ba amu ba labarin su, ba a san ma inda suke ba, saboda ma gawakin su ma ba za ma iya gani ba. Sun zo su taya UAE yaƙe-yaƙe, kun san UAE ta dama ta da shiga yaƙin nan. Yanzu haka ƙasashen Laraba suna biyan kuɗi akan a ci gaba da yaƙin nan. Su yaƙin suke so a yi da gaske. To wannan tura sojojin nan da aka yi na Ukraine, saboda suna ganin kamar sojoji ne masu arha, kuma Zelensky yana buƙatar kuɗi. Wallahi ina jin ko kwana 2 ba su yi ba irin ta ɗauke su gabaki ɗayan su, yanzu suna barlau.